avec la Timothy. La société des hommes. Et là, à quoi qu'il y a dit la 42e édition du Sabre National. À quoi tu dis ça? Boukari. Alisaine Anko Kouane. Jiso Abou Bakar Tabiou. Al-Isa. Doso de Tawa. Sur toutes les tâches. Alisaine Nadozo. Mouy Amara Ja. Bechide Idi Chebou Shirgania. Natawa Mouy Amara Boula. S'engager. Doukto Souma Souleni. Alati le Sebou Dawadi. Donc, en ce moment, il y a un peu de temps. Alpha passe pour un peu de temps. Nous sommes formés. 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 Idi Shirgania Natawa. Idi Shirgania Natawa. Alisaini kam. Ya kada Alisaini. Alisaini. Wallahi da kai kararab. Alhaji Hamida Abubakar. Tadur kushe. Wannan sabodi ai godiya. Wallahi. Nura Hassan kan Alisaini da doso. Da doso mu zo kai. Shi ya turmuzu da kasa. Kai ne na Ali. Da sauran gabobin jikin shi. Alisaini. Kan shi ne je kasa wallahi kan shi je kasa alhamdulillah tawallah la hadira hina sarna da Musa Umaru na doso ya dauko ayya kaka na ta ya ayya kaka dukkan su sun haɗa kai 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 da sun haɗa nan da sun haɗa amma duk da haka akwai kokowa ya gaba da je sai Ibrahim ko ne mishi Allah shi babu lahiya da ni da kai jani akuya alhamdulillah ko min Allah da haja amma da ta maka amma library plus sumo ai bora lakalo go gurjo ganodin ngai da mai garse der bu fula tatiyan jani akuya haja ne biya muradi na mai gariba va pour grand marché. On a la société civile de Niger Gabada à travers les villages, l'association nigérienne pour la défense des droits de l'homme. Sita da muyace Hassan da NDDH ne société civile gaba da malam barka koda leur soutien à la 42e édition directeur technique de la tenue lutte. Pour le pari sata sport traditionnel ngay lo kan dingay wone ngo ga di gurjay wata ci di kata ke ni jalla bo bon ga tese des droits to socio Musa Umar na doso mai da maraja kili yake gyarawa tukun shiya hayaka kanatawa tuni ya shirya ya duka jiran Musa Umar yake ya kare addu'o'in shi da gyare gyaren karhunan shi duk dai dukkan su sun hadi shiya ya yi kada neman kuwa ake Musa Umaru to a travers la DDH toute la société civile nigérienne le code qui me diria ainsi de suite civisme toutes les associations de défense des droits de l'homme to ya ya kaka wannan hayya hi da hannu baye maka Voilà, c'est un serviteur. C'est l'ami intime de Aya Nakankale.
avec Yaya Kakanahou à Damasco. À Koma. Voilà, Yakoubchi. Je vois l'ami Mato de Zadar. J'ai pas vu Adi. Courant de Dosso. Il est où courant? Nache. Koko wacce wannan kunyi da horko ya hayaka kai wani ɗan zabura sauran ku ya so ya dare ne Musa Umaru amma kuma ya suntule yanzu dai ana kokarin kama an koma an kama ya hayaka kai ke neman shiga wallahi to point din ne ai solution je to Ya hayaka kaya kada wallahi kai ba gardama wallahi Musa Umar yayi kukukum ya shiga ya hayaka kai juya sai ya shifi da shi ya kada yanda ka san mace da shifi da jariri wallahi kala konda da kasani Abdul Tola Afrika ne garajo igiri yayi na samu Abinci maka ko jiya ya hayaka ka ko kowa ce ta kishi ya yi mutuwar tsaye wallahi ko jiya abun ban takaici ya hayaka kana daga cikin yan koko wanda ta wake shi da su amma bacin rana sai ga shi